naka dan lele da sauki dai ko da yanzu na ga kama fara iya zama. Wayyo, wallahi ban ji sauki ba. Ya jikin naka dan lele? To, jikin dai ga nan da ɗan sauki. Tun da likita ma nake ta jiran ka. Dan lele ka fara iya cin abinci kuwa? Har yanzu dai likita bana wani iya cin abinci sosai. Sai dai ɗazu ne ma da safe na sha maltina kwalba 3, madara kwalba 4. Sannan na ci balango yanka 20 sai kwai guda 4. Yogurt rabin lita roba 1. Bayan na sha magani sannan kuma na ci gurasa banɗashe da dankalin turawa. Ɗazu kuma da ƙyar na ci sakwara malmala 4. Wayyo, sannan kuma an siyo min dambu na 100 na ci. Yanzu ma na gama cin alkubus da roman kwai, sannan na ɗan kurɓi fura ludayi 10. Yanzu likita abin da nake so da kai yanzu dan Allah za ka ɗan yi min. Yanzu likita ka je ka ɗauko takarda ka rubuta min maganin nan multivite, zan ba wa baba ya je ya siyo min shi saboda ina so in sha shi ko na samu cin abinci likita sosai da sosai, da yanzu ban wani cin abinci sosai. Ubanka taso ka gama ciye-ciyen dan ubanka yana sa mu yanzu nan. Wayyo baba dan Allah ka yi haƙuri. Ni ba babanka bane.